An dakatar da jam'iyyar NDC daga matsayin jerin jam'iyyun da za su tsaya takara a wato ƙasar Najeriya. Sannan za ku ji cewa Trump ya soki Iran bisa zargin kai wani hari a manya-manyan jiragensu a mashigar Hormuz, duka dai a cikin wannan tasha tamu ta NDC News. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe a cikin wannan bidiyo namu don samun cikakkun bayanai da suka danganci wannan tasha. NDC ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin soke rijistar jam'iyyar. Jam'iyyar NDC ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da Babbar Kotun Tarayya da ke Lokoja ta yanke, wanda ya soke hukunci da ya baiwa Hukumar Zaɓen Najeriya ta INEC umarnin yi mata rijista a matsayin jam'iyyar siyasa. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Moses Cleophas Zowoji ya fitar a jam'iyyar NDC, ta ce ba ta da gamsuwa a kan hukuncin da kotun ta yanke bisa ƙarar da wata ƙungiya mai suna Peace Movement Party (PMP) ta shigar. NDC ta ce PMP ba jam'iyya ce mai rijista ba kuma ba ta cikin ƙungiyoyin da ke neman rijista a halin yanzu, saboda haka abin mamaki ne yadda kotun ta amince da buƙatar ta soke duba hukuncin da rijistar ta yanke. Jam'iyyar ta ce tun a watan Disamba 2025 kotu ta yanke hukunci da ya ba da damar kafa jam'iyyar tare da umarnin INEC. Ta yi mata rijista, wanda hukuncin ta aiwatar. Tun daga lokacin, NDC ta gudanar da rijistar mambobin takarkarun jam'iyya daga matakin mazaɓa zuwa na ƙasa, tare da kammala zaɓen fidda gwani da kuma shiga zaɓukan cike gurbi da ake yi a jihohin Nasarawa da Enugu, in ji sanarwar. NDC ta ce wai kotun ba ta da bayar da umarnin soke rijistar jam'iyyar kai tsaye ba ne, amma ta soke hukuncin da ya tilastawa INEC yi mata rijista. Saboda haka ta ce umarnin lauyoyinta su garzaya kotu domin su ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin. ‘Yan sanda sun gurfanar da ƙarin mutum 17 bisa zarginsu da sa hannu a kisan Maraban Jos. Rundunar ‘Yan Sanda ta Jihar Kaduna ta sanar da gurfanar da wasu ƙarin mutane 17 da ake zargi da hannu a kisan gayya da aka yi wa wata mata a unguwar Maraban Jos na Jihar Kaduna a makon da ya gabata. Wata sanarwar da aka fito daga ofishin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Mansur Hassan ta ce gurfanar da waɗanda ake zargi ne ya yi yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Sabuwar ta ƙara da cewa bayan kammala binciken farko, an gurfanar da wasu mutane 33 da ake zargi da laifin haɗa baki da kuma yin hukuncin kotu kan jam'iyyar NDC koma baya ne ga dimokuraɗiyyar PDP. Jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki ta nuna damuwa kan hukuncin da Babbar Kotun Tarayya da ke Lokoja ta yanke kan soke rijistar jam'iyyar NDC, inda ta ce hakan koma baya ne ga dimokuraɗiyya a Najeriya. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na riƙo Ineyemo Oyebamboji ya fitar na PDP, ta ce ko da yanke tana jiran samun cikakken bayani dangane da hukuncin kotun. Ta yi alawadai da abin da ta kira murƙushe dimokuraɗiyya a ƙasar. Jam'iyyar ta ce hukuncin ya zo ne bayan 'yan Najeriya da dama sun kashe kuɗaɗe domin neman muƙamin siyasa a ƙarƙashin NDC. Wannan hukunci ba wai yana takaita tsarin jam'iyya ba ne kawai, yana haifar da asara ga 'yan Najeriya da suka sa rai a jam'iyyar, in ji sanarwar. PDP ta kuma zargi gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar APC da ƙoƙarin daƙushe jam'iyyun adawa gabanin babban zaɓen shekarar 2027 domin baiwa Tinubu damar sake tsayawa takara ba tare da wani ƙalubale ba.
Jam'iyyar ta buƙaci shugabannin NDC su ƙalubalanci hukunci a kotun ɗaukaka ƙara, tare da kira ga gwamnatin tarayya da ta daina abin da take yi domin zaman lafiya da kuma tabbatar da ɗorewar dimokuraɗiyya a ƙasar. Harin da Iran ta kai wa jirgin ɗaukan kaya na shigar Hormuz babban kuskure ne. Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan harin da aka kai kan wani jirgin ɗaukan kaya a mashigar Hormuz a ranar Juma'a. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ɗora wa Iran alhakin harin, inda ya ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba aƙalla jirage marasa matuƙa 4 masu kai harin ƙunar baƙin wake kan jiragen ruwa da ke wucewa ta shigar Hormuz. Ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin jiragen marasa matuƙa ya bugi saman wani babban jirgin ɗaukan kaya mai tsadar gaske. Ya ce duk da harin ya taɓa jirgin, amma ya ci gaba da tafiyarsa. Mr. Trump ya kuma ce sojojin Amurka sun harbo ƙarin wasu jirage marasa matuƙa 3. A ƙarshen saƙonsa, shugaban na Amurka ya ce babu shakka wannan babban kuskure ne da ya karya yarjejeniyar tsagaita wuta da muka cimma. Tun da farko, hukumomin Amurka sun shaidawa kafafen yaɗa labarai cewa Iran ke da alhakin harin, sai dai har yanzu Tehran ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan zargin. Dole Isra'ila ta janye daga yankunan Lebanon. Hezbollah. Shugaban ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, Noam Qasem, ya ce Isra'ila ba ta da wani zaɓi illa ficewa daga Lebanon ba tare da wani sharaɗi ba. A lokaci guda kuma, shugaban ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ya yi watsi da dukkanin wani batu na daina alaƙa tsakanin ɓangarorin biyu. A jawabin da ya yi a gidan talabijin ga Ashura, ya ce Isra'ila ba ta da wani zaɓi illa ta janye gaba ɗaya daga kowane yanki na ƙasar ta Lebanon. Dole ne Isra'ila ta janye ba tare da wani sharaɗi ba. Yayin da jami'an Lebanon da na Isra'ila ke tattaunawa kai tsaye a birnin Washington, Mr. Qasem ya ce ƙungiyarsa ba za ta amince da dukkanin wani daidaita alaƙa ba ko a kawo ƙarshen yaƙi da duk wata nasara da Isra'ila za ta samu. Da kasancewa a dukkanin wani yanki na ƙasar Lebanon, dole ne Isra'ila ta fice a wulaƙance, kuma sai hakan ya faru. Ƙungiyar Hezbollah tana samun goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma Tehran ce ta yi alkawarin cewa in dai ƙungiyar aka tattauna. NDC ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin soke rijistar